zanga-zanga daga Sokoto birnin Shehu akan wannan shiri mai dogon zango wato labarina, wanda suna daga cikin masoya ne na presdor. Sun fito suna justice for presdor, ba su yadda da wannan haɗin ba akan rabagar da mai auri mai. Ku kasance da mu domin kallon cikakken bidiyon da muka ɗauko muku a TikTok. Amma idan wannan shine farkon ziyartar wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode, ai sauraro lafiya ko ai kallo zan ce. Dan jarida nan naku na mai kawo muku rahoto akan zanga-zanga jihar Sokoto akan shirin fitin labarina. Satin ga presdor ya hankuri ya kyale su mai, shin magoya ba nai za su kyale su mai ko za su yi hankuri? Oho, bari ku ja ta kunnan su. Assalamu alaikum shugaban 'yan zanga-zanga na jihar Sokoto akan shirin fin labari na. To karshen tika aski ya kawo gaban goshi. Na satin gada an kai presdor ya yi hankuri ya yahe Sumayya. Shin ku da an magoya baya ne za ku yi hankuri ku yahe ko kaka? To mu dai magoya bayan presdor na Sokoto wallahi ko ya hankuri ba za mu yi hankuri ba. Idan kana tunawa wancan last episode da mun kai lokacin da an ka sace Sumayya, presdor ya je ko bindiga bai da je an sota wajen yan bindiga daɗi. Yanzu kuma presdor da kai ne sace ta. Shi wanda lat koma ɗin rabagar rama ya zo yana kiran wasu waya, suna waya kiran wasu ma'aikata. Bai in gaskiya na bai ji shi je shi an sota. Daga ƙarshe kuma Aliyu saboda sun da shi kai masu maya ya je ya bashe ta koma gida. Kawai wallahi ba za mu hankura ba. Wallahi ba za mu hakura ba. To kai assistant dan shugaban yan zanga-zanga na gani ka da akwati. Wanga kwagiri na kwagirin kudin da muka tara na dina na bikin da za a yi tsakanin presdor da Sumayya. Don haka kudin da muka tara ciki wallahi ko a yi shi ko mu ce Kano yanzu da alai kasa zamu na Kano. Wallahi tun da Aliyu ya koka haka so yake diba ya mai da kai bawa, matsayin ka bai duba balle ya san kaiwa.